matukar muna buƙatar fitowarsa daga magarkama to sai dai mu sa wanda ya taba gudowa daga magarkama ya shiga ya sato shi. Ina son a nemo wanda ya taba gudowa, ni kuma zan biya shi ko miliyan nawa yake da bukata domin ya fito min da shi. Aiki ne da zan iya rasa rayuwata a kansa, amma kuma na yadda zan yi, domin rayuwata tana a halin da bana da wani zaɓi sai haka. Jiniya! Sabon kafcen Jami'ar Rabi da zai fito muku a ranar Lahadi mai zuwa daga kamfanin ku mai farin jini Sultan masuburbuda. Matukar muna buƙatar fitowarsa daga magarkama to sai dai mu sa wanda ya taba gudowa daga magarkama ya shiga ya sato shi. Ina son a nemo wanda ya taba gudowa, ni kuma zan biya shi ko miliyan nawa yake da bukata domin ya fito min da shi. Aiki ne da zan iya rasa rayuwata a kansa, amma kuma na yadda zan yi, domin rayuwata tana a halin da bana da wani zaɓi sai haka. Jiniya! Sabon kafcen Jami'ar Rabi da zai fito muku a ranar Lahadi mai zuwa daga kamfanin ku mai farin jini Sultan masuburbuda.